sai ta auto clicker ya riƙa muku mining sosan gaske wurin tarawa sai kun sa hannu kuma. Za ku shiga Play Store naku ku yi downloading wannan application ɗin gashi nan auto click assistant. Kuna searching auto clicker zai baku kamar haka to kun ga wanda za ku ɗauko wannan ɗin. Za ku ɗauko bayan kun ɗauko shi sai ku open ɗin shi bayan kun buɗe shi ya buɗe sai ku taɓa start. To ku za ku sayar muku wani talla guda ɗaya to amma sai dole sai kun kalli wannan tallan na 30 seconds sannan wannan abun zai fito muku. Bayan ya fito sai ku je ku shige shi shi tap swap ɗin bari in shiga gashi nan na shiga. Bayan kun shige shi idan kun shiga sai ku taɓa wannan alamar plus ɗin kun ga shi ko wannan alamar plus ku taɓa su ku tara su gashi nan. Kun gani? Ko sai ku taɓa wannan start ɗin. So kun ga gashi nan yana tattara muku nan kun gani. So idan kun gama za ku kashe shi sai ku taɓa wannan jan abun sai ku taɓa wannan cancel ɗin shikenan kun gama kun kashe shi. So haka ake sa auto clicker ɗin ya tara da yawa.